kuna lokaci mata zancen naku ne na yiwa. Kuna lokaci mata kiɗan naku ne, ku taka a sannu ku yi rawa kar ku ja baya. Kuna lokaci mata kiɗan naku ne, ku taka a sannu ku yi rawa kar ku ja baya. Sabon tambari na bugu ba zan bar ku ba, dukkan sai wuya na fada ba zan ke ku ba. Ai tafiyar tana daɗi ko ba haka ba, mai zan fada kan ku taka ku yi tsawa. Sai da kiɗi mata ke tambariya, gida na biki kumbo ku yau ayariya. Da sautin kiɗa ka bugu salon zahiriya, waƙar idan babu ba za ni salantawa. Ba a fafa guraren tafiya idan kunje, har tabbatin haka ne sirri na ciki hanje. Yara a yin taliya da mai har da ma yaje, harce ku ce mata ku taka ku yi ta. Akwai tabbacin na kira dukan mabiya, domin sai da ku tafiyar ko zan waiwaya. Ina kara dubi wai ina hajiya, ki taso ki taka ki rawa karki ya goya. Gida na bikin shagalin ku ba ce ku ciya, amana da kwai ta da ni da ku zani ciya. Ku taso mu canza shiri mu bar tarkaciya, tun na faɗa wasu na ga yau har suna boya. Kuna lokaci mata zancen haka ne, da wancan da wacce ko bar sai an sulku ne. Hasashen batu da ke kuce gaibu ne, Ahmad ne salon bayan goya.